Mai tare da MDC Studios, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Fatan kuna biye da mu cikin shirinmu na labaran mako. Shiri ne da ke tattaro manya-manyan labarun abubuwan da suka ja hankali a kowane sati a faɗin duniya domin ba ku su a jimlace a ƙarshen makon. Sunana Aminu Umar Maɗaci kuma ga takaitattun kanun labaran a yau 23 ga Safar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta daidai da 17 ga Agusta 2025 miladiyya. Majalisar Dokokin Jihar Bauchi na ƙoƙarin ƙara ƙarfi ga aikin rigakafi. Gwamnan Bauchi ya naɗa ɗan ƙasar Sin a matsayin mai ba da shawara kan tattalin arziki, ya kuma sa hannu kan muhimmiyar yarjejeniyar zuba jari. Ƙungiyoyin al'umma na neman a saki ɗaliban da aka kama a kwalejin kimiyya da fasaha a Bauchi. 'Yan kasuwa a Bauchi na roƙon a saka su cikin tallafin gwamnati na ƙanana da matsakaitan masana'antu. Gwamnatin Gombe za ta ƙirƙiri sabbin yankunan ci gaban ƙananan hukumomi 13. 'Yan sanda sun taƙaita zirga-zirga a wasu ƙananan hukumomi a jihar Kano. PDP na zargi gwamnatin Kaduna da sace 'yar takararta. Ƙungiyar kula da haƙƙoƙin musulmi Murik ta gargaɗi Najeriya kan hulɗar kasuwanci da Isra'ila. 'Yan sanda sun kashe ɗan fashi a jihar Legas. Sojojin Mali sun kama manyan hafsoshi da ɗan leƙen asirin Faransa. Taron Trump da Putin a Alaska ya tashi babu yarjejeniyar tsagaita wuta a Ukraine. Chelsea ya tsallakar da Liverpool a wasanta da Bournemouth. Ci gaba da kasancewa tare da mu domin cikakken bayani. Majalisar Dokokin Jihar Bauchi ta buƙaci a ƙarfafa ayyukan rigakafi da kuma faɗaɗa ta zuwa wuraren da ba a kai ga isarwa ba a jihar. Shugaban Kwamitin Lafiya Lawan Dauda ya jagoranci ziyarar duba asibitoci a ƙaramar hukumar Ganjuwa tare da haɗin gwiwar African Health Budget Network. Sun yi kira da a samar da babura da kayan aiki ga masu sa ido kan rigakafin tare da haɗa ƙungiyoyin al'umma masu sa kai. Majalisar ta amince da sakin kuɗi Naira miliyan 872 domin shirin rigakafin na 2025. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya naɗa Li Zhenshen ɗan ƙasar China a matsayin mai ba shi shawara kan tattalin arziki. Wannan naɗin ya zo ne yayin da gwamnatin ta rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da cibiyar China Global Promotion Cooperation Research Center. Wannan haɗin gwiwa na nufin mayar da Bauchi cibiyar zuba jari ta ƙasa da ƙasa, musamman a fannoni kamar noma, ilimi, kiwon lafiya, masana'antu, ma'adanai, mai da iskar gas da kuma kasuwanci. An kuma shirya kafa ofishin wakilci a China domin kula da aiwatar da ayyuka da kuma ƙarfafa haɗin tattalin arziki. Ƙungiyoyin Safe Public Education Campaign (SPEC) da Youth Arise Movement (YAM) sun yi kira da a saki ɗalibai 48 na kwalejin kimiyya da fasaha ta gwamnatin tarayya da ke Bauchi da aka kama bayan wata zanga-zanga. Ɗaliban sun yi zanga-zangar ne bayan harin fashi a gidan kwanan maza na makarantar a ranar 11 ga Agusta, wanda ya jawo raunuka da satar kayayyaki. Rahotanni sun ce wasu 'yan ta'adda sun shiga cikin zanga-zangar suka toshe hanyar Bauchi zuwa Dal, lamarin da ya sa 'yan sanda suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye tare da kame wasu ɗalibai. A cikin waɗanda aka kama har da waɗanda ake zargin sun yi fashin. Ƙungiyoyin SPEC da YAM sun bayyana cewa wannan mataki ya saɓa da 'yancin dimokuraɗiyya kuma sun buƙaci inganta tsaro a makarantar. A wani labarin kuma, 'yan kasuwa a Bauchi sun nemi a saka su cikin shirin gwamnatin tarayya na tallafin ƙanana da matsakaitan masana'antu na Naira biliyan 75. Sun koka kan wahalar samun rijista da tsauraran matakai.
sun ce samun damar samun rancen kuɗi zai taimaka wajen bunƙasa kasuwanci da inganta tattalin arziki. Shugaban Cibiyar Bayanan Gwamnatin Tarayya Ibrahim Ladan ya shawarci 'yan kasuwa da su amfana da shirye-shiryen gyaran tattalin arzikin gwamnatin Tinubu, yana mai cewa haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da al'umma yana da muhimmanci. Gwamnatin Jihar Gombe ta miƙa ƙuduri ga Majalisar Dokokin Jihar domin ƙirƙirar sabbin yankunan ci gaban ƙananan hukumomi guda 13 daga cikin ƙananan hukumomi 11 da ake da su a jihar. Wata sanarwa da Daraktan Yaɗa Labarai na Fadar Gwamnatin Jihar, Ismaila Uba Misilli, ya fitar ranar Laraba, ta bayyana cewa Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya ɗauki wannan mataki ne don ƙarfafa mulki a matakin ƙasa. Ya ce wannan shawara ta nuna jajircewar Gwamna Yahaya wajen kusantar da mulki ga al'umma, inganta ayyukan gwamnati da kuma bunƙasa dimokuraɗiyya mai haɗa kowa da kowa. Misilli ya ƙara da cewa sabbin yankunan ci gaban za su taka muhimmiyar rawa wajen magance matsalolin tsaro, ilimi, kiwon lafiya, ababen more rayuwa da sauran ayyukan jin ƙai musamman a yankunan karkara da waɗanda ayyukan gwamnati bai cika isa gare su ba. Sabbin yankunan ci gaban da aka tsara tare da helkwatocinsu sun haɗa da Akko North, shelkwata a Amada, Akko West, shelkwata a Tindiga, Balanga South, shelkwata a Bambam. Sauran sun haɗa da Billiri West, shelkwata a Tal, Dukku North, shelkwata a Malala, Funakaye South, shelkwata a Tongo. A ci gaban jeren giyar akwai Gombe South, shelkwata a Bolari, Kaltungo East, shelkwata a Wange, Kwami West, shelkwata a Bojude. A ƙarashen yankunan akwai Nafaɗa South, shelkwata a Birin Fulani, Terochange, shelkwata a Filiya, Yamaltu East, shelkwata a Hina, da Yamaltu West, shelkwatarta a Zambuk. Sanarwar ta ƙara da cewa za a kafa kwamiti na wucin gadi a kowane yankin wanda zai gudanar da al'amura har zuwa lokacin da za a gudanar da zaɓe. Za a kuma aiwatar da gyaran a matakai tare da tsare-tsaren aiki na fili, tsarin ma'aikata da kasafin kuɗi domin tabbatar da inganci tun daga farko, a cewar sanarwar. Sannan kuma Gwamna Yahaya ya yi kira ga Majalisar Dokokin Jihar Gombe da ta yi gaggawa wajen amincewa da ƙudurin. Haka kuma gwamnan ya yi kira ga jama'a da su rungumi wannan shirin mai hangen nesa wanda ke ƙarfafa matsayin jihar Gombe a matsayin jagora wajen shugabanci mai tafiya da kowa da ci gaban ƙananan hukumomi a Najeriya. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta taƙaita zirga-zirga a wasu ƙananan hukumomi 4 na jihar daga tsakar daren Juma'a 15 ga Agusta zuwa ƙarfe 6 na yammar ranar Asabar 16 ga watan Agusta. Mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa wannan mataki na nufin tabbatar da zaɓukan cike gurbin cikin kwanciyar hankali, gaskiya da adalci da aka gudanar a ranar Asabar. Kwamishinan 'Yan Sanda Ibrahim Adamu Bakori ya bayyana cewa taƙaitawar ta shafi ƙananan hukumomin Gari, Sanyawa, Bagwai da Shanono daga ƙarfe 12 na daren Juma'a 15 ga Agusta zuwa ƙarfe 6 na yamma Asabar 16 ga Agustan 2025. Ya ce, wannan matakin an ɗauke shi ne don tabbatar da zaɓe cikin lumana, adalci da kuma gaskiya. Motoci, a daidaita sahu da babura kuma an hana zirga-zirgarsu, sai dai na ayyukan gaggawa irin su motar asibiti, motar kashe gobara da kuma motocin jami'an zaɓe da masu sa ido da aka amince da su. Bakori ya gargaɗi cewa masu zaɓe na gaskiya da wakilai da INEC ta amince da su ne kaɗai za su shiga rumfunan zaɓe. Ya kuma jaddada cewa ɗaukar makamai, sanya tufafi da kayayyakin da ke ɗauke da alamar jam'iyyun siyasa da yawo a kusa da rumfunan zaɓe duk an haramta su. Rundunar ta ƙara da cewa ƙungiyoyin 'yan banga da kuma na karota su ma ba za su shiga rumfunan zaɓen ba. Jam'iyyar PDP reshen Kaduna ta zargi jami'an tsaro
da cewa sun yi garkuwa da 'yar takararta ta kujerar cikin Kajuru a zaben cike gurbi, Princess Esther Ashiveli Dawaki, tare da wasu mutane 25. Shugaban jam'iyyar na jihar, Edward Fasimasha, ya ce wannan lamari alama ce ta tsoratarwa da cin zarafi daga jam'iyyar APC. Cikin wata sanarwa da shugaban ya fitar, ya zargi rundunar tsaro Operation Fushin Kada da mamaye City Den Hotel a Malali, inda aka ce sun shiga ɗaki suna neman shugaban kwamitin kamfe na PDP, Hussaini Ahmed Kero. Da suka kasa samunsa, sai suka yi awon gaba da 'yar takarar PDP da wasu mutum 25. PDP ta yi Allah wadai da abin da ta kira cin zarafi, tare da neman a saki waɗanda aka kama ba tare da sharaɗi ba. Sai dai kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Ahmed Mai Yaki, ya musanta zargin, inda ya ce PDP ma tana shirin sayen ƙuri'u kafin zaɓen. Haka kuma wani tushe na tsaro ya tabbatar da cewa an kama wani wakilin PDP, Shehu Fatange, da Naira miliyan 30 da ake zargin an ware domin sayen ƙuri'u a cikin Kajuru. Rundunar 'yan sandan Kaduna ta tabbatar da kama shi, inda ta ce yana hannunsu kuma ana ci gaba da bincike. Ƙungiyar Kare Haƙƙin Musulmi ta Murik ta yi kira ga gwamnatin tarayya da jihohi da hukumomin gwamnati da su guji yin hulɗar kasuwanci da ƙasar Isra'ila. Shugaban ƙungiyar, Profeso Ishaq Akintola, ya ce duk wata yarjejeniya da Isra'ila ta yi kama da yin hulɗa da ƙasar ta'addanci. Ya jaddada cewa Isra'ilan ta kashe fiye da Falasɗinawa 60,000 tun daga 7 ga Oktoba, ciki har da mata da ƙananan yara. Don haka duk wata mu'amala da Isra'ila kuɗi ne na jini. Idan muka karkata zuwa kudu maso yammacin Najeriya kuma, 'yan sandan jihar Legas sun harbe wani ɗan fashi a Abulegba. Rahotanni sun bayyana cewa wanda ake zargin ya fara buɗe wuta ga 'yan sandan kafin daga bisani suka harbe shi har lahira. Blessing, wanda ke ɓoye a wurin tarukucen gidajen kan shara a Abulegba, an harbe shi ne da sanyin safiyar Alhamis lokacin da ya musayar wuta da jami'an tsaro. Kakakin rundunar, CSP Benjamin Hundeyin, ya ce bayan samun bayanan sirri daga wani ɗan fashi da aka kama, jami'ai sun kai farmaki wajen domin cafke sauran abokan aikinsa. A samamen an ƙwato bindiga ƙirar AK-47, bindiga mai bututu guda wato single barrel, da kuma harsasai. A labarunmu na ƙasashen ƙetare kuma, mahukuntan ƙasar Mali sun tabbatar da kama wasu sojoji da fararen hula, ciki har da janar-janar guda 2 da wani mutumin Faransa ɗan leƙen asiri, bisa zargin shirin kifar da gwamnatin riƙon ƙwarya. Mahukuntan sun ce an yi kamen ne tun 1 ga Agusta, kuma lamarin yana ƙarƙashin kulawar gwamnati. Sojojin sun bayyana cewa ɗan Faransa mai suna Jean Christian Denard Vezilia na aiki ne da hukumar leƙen asirin Faransa don haɗa kai da wasu 'yan siyasa da sojoji a Mali. Idan muka leƙa Amurka kuma, taron da aka daɗe ana jira tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da shugaban Rasha Vladimir Putin ya gudana a Alaska, sai dai bai samar da yarjejeniyar kawo ƙarshen yakin Ukraine ba, duk da kalaman sada zumunci da aka yi, amma taron ya zama nasara ta fuskar yaɗa labarai ga Putin. A labarin wasanni kuma, ɗan wasan Italiya Federico Chiesa ya zura ƙwallo ta farko a gasar Premier League tun zuwansa Liverpool, inda ya taimaka wa ƙungiyarsa ta doke Bournemouth da ci 3-2. Chiesa ya zama jarumin wasan bayan ya dawo daga jinya. Kocin Bournemouth, Andoni Iraola, ya ce Chiesa ne ya kawo sanadin faɗuwarsu a wasan, sai dai makomar Chiesan a Liverpool tana cikin ruɗani, domin ana iya siyar da shi duk da wannan nasara. Masu tauraronmu, da wannan labarin wasanni muka zo ga ƙarshen kaɗan daga cikin muhimman labaran da muke da su a wannan mako. Sai ku biyo mu a ƙarshen wani makon don jin halin da duniya take ciki.
Sannan kuma za ku iya bibiyar mu a tashoshinmu na YouTube, Facebook, Instagram da TikTok at MDC Studios domin samun sauran shirye-shiryenmu. A madadin waɗanda suka taimaka wajen isowar shirin gare ku, Bello Ibrahim Bello da Abubakar Sadiq Sa'idu, ni da na gabatar nake sallama da ku, mu haɗu a ƙarshen wani makon.